Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a kamar kullum kuna tare da Alhuda Foundation 313 TV. Da fari sunana Abdulrahman Ahmad Rufa'i. A ci gaba da kawo shirinmu mai taken suna darussan da ke cikin waƙiyar Ashura. A yau muna ɗauke da shirin mai suna darussan da ke cikin waƙiyar Ashura ta fuskacin addinin Musulunci. Wanda a yau muna ɗauke muku da sabon malami. Wanda a yau malaminmu zai yi mana shimfiɗa da kuma bayani akan waƙiyar Ashura ma'auni ce ta gane gaskiya da ƙarya. Wanda zai yi mana wannan bincike na yau shine Malam Anas Ya'u Hiskil. Malam bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Jama'a masu kallonmu, barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci namu mai albarka. Muna ƙara jajanta muku akan musibar da ta faru da iyalan gidan Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa a shekara ta 61 bayan hijira a ranar 10 ga watan Muharram. Wannan waƙi'a ta ranar 10 ga watan Muharram an ruwaito ta daban-daban, kuma malaman tarihi sun rubuto ta ta fuskaci daban-daban. Ba kawai waƙi'a ba ce ba wadda aka rubuto a tarihi domin mu saurara mu yi baƙin ciki kawai. A'a, tana da darussa wanda take ɗauke da shi, wanda kuma wannan darussan saboda mu al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, saboda mu ne aka bada waɗannan darussan. Haƙiƙa abin da ya faru a wannan rana, zukatan muminai sun shiga cikin firgici kuma sun shiga cikin yanayi wanda duniya bata taɓa shiga irin wannan firgicin ba sai a wannan rana. Wanda a cikin wannan waƙi'ar akwai darussa kala-kala, akwai darussa da dama, wanda mu binciken da za mu yi a yau shine darussan da wannan waƙi'ar ta bamu ta fuskacin addinin Musulunci. A wannan rana, ko na ce a wannan lokaci, shine lokacin da rayuka masu tsarki, wanda a cikinsu akwai wanda babu kaman shi a wannan zamanin, wato Imam Hussein alaihi salam, suka ba da kawukansu fansa ga wannan addini na Musulunci, wanda shine ya kai ga zai mu iya bambance gaskiya da wanda ba gaskiya ba, kuma shine za mu iya bambance ingantaccen addini Musulunci wanda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidan shi ya ɗora mutane a kai. A wannan lokaci kokonto ya yi yawa a zukatan mutane, sannan al'umma sun fara nisanta addinin Musulunci, sannan kuma mutane sun fara manta suwaye iyalan gidan Annabi, wanda kuma dukkanin waɗannan abubuwa sun samo asali ne na wanda Annabi ya yi wasiya ya ce shi za a bi a bayan shi, aka canza aka yi wani abu daban wanda ba shi ba. Wannan shi ne ya jefa mutane cikin wannan kokonto. Sannan kuma an yi ƙonan hadisan Annabi, wanda da aka tambaye shi sai yake cewa yana tsoron kada al'umma musulmi su kasa bambance ayoyin Alƙur'ani mai girma da kuma hadisan Annabi masu tsarki. Kenan mutane sun shiga wani ruɗani, kuma zamani yana ƙara tafiya, abubuwa suna ƙara caccanzawa.
Allah maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin alƙur'ani, ya ayyuhan nabiyu jahilul kuffara wal munafiqin waghliz alaihim. Ma'ana, ya kai wannan annabi, ka yaƙi kafirai da munafikai kuma ka tsananta a kansu. To kuma bayan tafiyan annabi ya bar wannan al'umma, sai aka ƙyale wannan koyarwa ta annabi da Allah maɗaukakin sarki ya umarci annabin shi da ya yi, sai aka juya ta, sai ta koma abin yana tafiya ne a tsakanin musulmai. Ma'ana, yaƙoƙi sai ya tsaya, ya daina tafiya tsakanin musulmai da kafirai, ya dawo tsakanin musulmai da musulmai, har ya sabbaba wasu daga cikin musulmai sun jahilci cewa yaƙi ana yin shi ne tsakanin musulmai da kafirai, sai aka maida shi tsakanin musulmai da musulmai. Za mu iya gani bayan wafatin annabi an yaƙi iyalan gidan annabi so tari babu adadi. An yaƙi Imam Ali a Jamal, an yaƙi Imam Ali Naharawan, an yaƙi Imam Ali a Siffin. Din me ya kawo haka? Imam Ali alaihi salam ya tsaya ne tsayin daka wajen nuna ma al'umma ingantaccen addinin musulunci da kuma ɗora mutane a kan turbar da annabi ya ɗora su har ya bar duniya. Bayan Imam Ali alaihi salam ya bar duniya, ɗansa Imam Hassan alaihi salam shi ya ci gaba da wannan aiki, ya ci gaba da dukkanin abin da baban shi Imam Ali yake yi. Bayan ya bar duniya, Imam Hussein alaihi salam ya gani abin da ya faru da mahaifin shi, sannan kuma ya ga abin da ya faru da ɗan uwan shi Imam Hassan, wanda shi ne ya yi sanadiyyar rasa rayuwar shi akan wannan addini. Shi ma akan wannan hanya Imam Hussein alaihi salam ya tafi wajen kare addinin musulunci. Wannan waƙi'a da ta faru ga Imam Hussein alaihi salam duk ta faru ne da shi akan kare addinin musulunci. Kuma wannan abubuwa da muka ambata kamar shimfiɗa ce wadda za ta haska mana wajen fahimta waɗannan darussa da suka faru a ranar Ashura. Insha Allahu, a darussanmu na gaba za mu ci gaba da kawo muku irin darussan da suke a cikin wannan waƙi'a ta Ashura ta fuskacin addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A nan za mu dakata, sai kuma zama na gaba idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na yanar gizo kamar YouTube channel ɗinmu mai suna Al-Huda Foundation 313 TV, ko kuma shafinmu na Facebook mai suna Al-Huda Foundation. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.